da hannun sama sun tsire hadda kana sama yin washi a can Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala suka faro mata iyalan sama yara mata jinin Fatima jikokin annabar rahama suna kuka a can Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala suka daure dukkan ƴaƴan sama da sarka wuya daga gaban sama suna ta bugun su matantama zuwa ga zidi daga Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala suna murna sun ciyo nasara shi ko mugun yana nan jira a kawo kansa dan zahara garin jikin ta da Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala ya Allah ka shaidu mu mun fadi da tuntuna to a yau mun fadi Allah ka la'anci shi Yazidi makashi na san a can Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala ashura ba mu farin ciki juyayi ne da bakin ciki domin a cikin sa wannan yini aka kashe Hussein a can Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala salamullah alayka Hussein salamu ala ali dan Hussein salamu ala auladul Hussein sahabbai ne na can Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala daga karshe zan rufe sallama ga sayyid Ahmadun malama Hamid Mahmud dukkan kuma na san yanzu kuna Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala na san tuntuni kuka gangama kayan ku dukka kuka danguma kuka bar sayyid da ita malama kuka tare Hussein Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi sun magtulul Karbala Ahmad Hamid da Mahmud wa Shafi'u ba zai bar begen ku ba ba zan bar nuna shaukin ku ba kira ni na zo zuwa Karbala waliyul malikul majidi wakatul katirul jahidi